baby na muradina saura sati uku mai aure ki rikon da amana sosai. Na yi alkawari angona zan rike ka amana sosai. Aliyu na ta azani kula da bukatun ki gabaki ɗaya. Na da kuɗi kuma ga mota sannan da gida da jin daɗi. Sadiq Alolo soyayyar gaskiya zan yi maki ba sarki. Karamin gida ga farin ciki da kula zan baki sosai. Kaunar ki nake, ni ma kaunar ki nake da gaske. Kaunar ki nake, dan mata kaunar ki nake da gaske. Haba baby ta wa kyakkyawa kuma yar manyan mutane. Tarbiyyar ki ta saka na biyo ki gida ne mai izini ne. Da iyayenki sun amince min haka tsarin addini ne. Neman so gurin ki na yi, mun daidaita zamu yi. Auren soyayya da gaskiya ƙarya ne ban saka ba. Kin sani zamani ya canza komai da kuɗi ake yi. Na tara kuɗi komai zani a cikin sauƙi da ke yi. Ki biyo da waje mi soyayya maza karki tsaya bilayi. Kowace ƙasa kike so za mu je ki yadda kike so. Zan baki kulawa sosai ni ba zan miki takura ba. Ku sasanta samari kan soyayya kar ku yi gaba. Haba zo mu tafi kar da ki saurare shi kawai baby na. Ga 1 miliyan ki sha askirim kafin magana ta zauna. Kai malam muka yi hakuri domin da bukatoci a kaina. Me 1 miliyan ba zan iya watsa mai shi kasa a ido ba. Karki manta auren mu ya kusa karki watsa ƙasa a idona. To shi kenan ya rabbi ka ban mata ta